Da alamu yaƙi na shirin kaurewa tsakanin ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Yahudu. Kun san halin dai ƙasar Yahudu, dama a Gabas ta Tsakiya ta riga ta raina kowa, jin kanta take kamar Amurka a faɗin duniya, yanzu ita take da iko da kowace ƙasa, ita ce za ta ce ga abin da za a yi, ita ce ga abin da za ta ce ba za a yi ba. An ga Defense Minister na ƙasar Yahudu ya fito wai yana gargaɗin ƙasar Turkiyya, yana cewa idan ba su yi hankali ba za su mai da ƙasar Turkiyya kamar ƙasar Iran, su tsinci kansu kamar halin da Iran ta tsinci kansu a ciki. Jama'a ku ji rainin hankali. Mutanen nan sun samu guri fa an ɗaure musu gindi suna abin da suka ga dama, wanda Defense Minister na ƙasar Turkiyya na ƙasar Yahudu ne yake ma ƙasar Turkiyya wannan gargaɗi a biyo bayan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Siriya. Kowa ya san maƙasudin shigan wato Turkiyya ƙasar Siriya da kuma dalilin shigan ƙasar Yahudu, wanda ita waccan ƙasar an san mamayar ƙasa ne ya kai ta. Tuntuni ta kama tsibirin Golan Heights, an yi juyin duniya ta fita ta ce ba za ta fita ba. Ita kuma fa ƙasar Siriya, ƙasar Turkiyya ta shiga cikin Siriya ne saboda ta yaƙi da ƙungiyar PKK da kuma YPG, wanda waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne da suke kusa da iyakar ƙasar Turkiyya, wanda waɗannan ƙungiyoyin ƙarfinsu da haɓakarsu ka iya tarwatsa bodar ƙasar Siriya, ya wanzar da zaman lafiya mara ƙarshe, kuma zargi tabbatacce yana nuna cewa ɗaukan nauyinsu Yahudu ce take ɗaukan nauyinsu. A yanzu haka ita ƙasar Turkey babban ƙoƙarin da take yi bayan yaƙarsu da take yi, ta samu gwamnatin ƙasar Siriya ta dawo da ƙarfinta ta zama ƙasa mai cikakken 'yanci da iko da ƙarfin soja da za ta iya kawar da dukkan wasu ƙungiyoyi a cikinta da suke tada tarzoma. Kun san ƙasar Siriya an daɗe ana ɗauki ba daɗi, an daɗe ana yaƙin basasa, da ƙyar a ƙarshe yanzu aka samu har aka kafa gwamnati, wanda yanzu ƙoƙari ake gwamnatin ta yi normal, ta zo ta tsaya da ƙafafuwanta har ta fara control ɗin ko'ina a sassan ƙasarta. Jama'a bari ku ji wani baƙin zalunci na mutanen can, saboda kai dole fa ka ji ba ka son waɗancan mutanen, ya zama wajibi a ranka ka ji ba ka ƙaunar waɗancan mutanen, saboda azzalumai ne ba su da imani. Duk inda suka je burinsu su destabilizing ɗinku, su tarwatsa ku, su raba ku da duk wani abu na alheri da kuke da shi. An fa yi wannan ƙazamin yaƙin na tsawon shekaru lokacin gwamnatin Bashar al-Assad, da aka shafe shekaru, Yahudu na lugudan wuta, Siriya na lugudan wuta, Amurka na lugudan wuta, Rasha na lugudan wuta, ita kanta gwamnatin ƙasar Siriya tana lugudan wuta, haka aka fatattaka ƙasar. Da aka samu misali aka kifar da gwamnati, a ƙaddara dai gwamnati ta salwanta ba yadda za a dawo da ita, sai aka zo za a kafa sabuwar gwamnatin da ana ganin cewa da taimakon ƙasar Amurka aka kafa ta, kuma za ta yi ma ƙasar Amurka biyayya ne, wanda ana kafa wannan gwamnatin, makaman da suka rage mallakin gwamnatin ƙasar da za su koma hannun sabuwar gwamnati, wadda idan gwamnati ta mallaki waɗannan makamai za ta iya amfani da su gurin daƙile duk wata ragowar ƙungiyar 'yan ta'adda cikin ƙasarta. Wallahi jama'a, kafin wannan makaman su kai ga gwamnati ta zauna a kujerarta ta kai sojoji sun dafe su, wallahi kawai ƙasar Yahudu ta fara harbo rocket tana bi duk wani military infrastructure na ƙasar Siriya tana lalata shi. Duk wasu makamai da waccan gwamnatin ta siya ta bari a cikin ƙasar, wallahi sai da ta dinga raba musu makamai, ta ƙona su gabaki ɗaya. Jama'a ku ji baƙin zalunci, wato kar ma gwamnati ta zo ta hau mulki ta samu wata makaman da za ta samu izza ta normalizing ɗin ƙasarta. Ita abin take fata, ƙasar har abada ta kasance cikin yaƙi a destabilizing ɗinta, ta yadda za ta keta ƙasar, gurin nan da take magana za ta shata a cikin ƙasar Siriya, ta shace shi hankalinta a kwance. Ƙasar kuma ta zama har abada ba zaman lafiya ba tsayayyar gwamnati. Can kudu wasu ne suke riƙe da ita 'yan ta'adda, can kudu wasu ne, can kuma gwamnati, ku shekara 30 ko 40 a haka. Kamar dai yadda aka yi ma ƙasar Iraki, aka yi ma ƙasar Libya. Jama'a fa shi ne fa tunanin irin waɗannan mutanen ba. Shi ne tunaninsu. To abin da suka yi a ƙasar Siriya kenan. Wanda ita gwamnatin ƙasar Turkey tana cikin ƙasar Siriya ne fa ta taimaka abubuwa su daidaita, gwamnati ta dawo da ƙarfinta, a samu a normalizing ɗin ƙasar, kun ga ƙasar ta dawo normal. Hatta su waɗancan mutanen da suka shigo ƙasar suka shaci wani guri suke cewa ba za su fita ba, suna nan a cikin gurin. Don gwamnati ta yi ƙarfi fa, ai da gwamnati za ku yi faɗa kenan. Kuma kun san wallahi ba za su iya faɗa da su ma mayaƙan Siriya mayaƙa ne masu tsananin ƙwazo da hazaƙa,
tabbas ba za su ci gaba da barin ƙasar Yahudu a cikin ƙasarsu ba. To jama'a wannan fa shi ne ƙudurin waɗannan mutane, wanda tabbas idan a ce wannan Ahmad Al-Sharra bayan ya daidaita ya samu ƙarfin iko, to misali a ce ya ce Yahudu ta fita daga ƙasarsu su ce ba za su fita ba, to yaƙin da za a gwabza sai Yahudu sun sha mamaki. Saboda ai mayaƙa ne na gasken gaske su ma waɗannan waɗanda suka ƙwaci gwamnatin. To saboda haka duk wata hanya da za a bi a yi normalizing ɗin abubuwa, ƙasar ta dawo da ƙarfinta, ta dawo ta ci gaba da control ɗin ƙasar ta ƙasa ce mai ‘yanci, su waɗancan mutanen ba za su bari ba. Shi ne suke so su ga cewa sun hana ƙasar Turkey tabbatar da wannan lamari. Kuma dama already mun riga mun gaya muku, bayan ƙasar Iran, bayan gama yaƙi da ƙasar Iran, Turkey ce next target ɗinsa. Kai tsaye suka fito suka yi wannan maganar, babu ɓoye-ɓoye, babu wani shamaki. Suna da ƙudurin idan suka gama yaƙi da ƙasar Iran za su afka ma ƙasar Turkey. Saboda haka tun yanzu wata ƙofa ce aka fara buɗewa da za ta fara haifar da rikici da tashin tashina, wanda bayan abubuwa sun yi escalating sun kai matakin da suka kai, to dama suna da dalilin yaƙi, ko za a ci gaba ne su nemi taimakon uwarsu ta zo ta taimaka musu a ce za a rusa ƙasar Turkey. Wanda da yawa suna ganin hatta military alliance ɗin da Turkey ta fara yunƙurin yi neman mafaka take yi, ta san halin fa waɗancan mutanen. Idan suka je suka gayyato mata Amurka da makirci da munamuna, sai an san yadda aka yi aka jefa Turkey cikin wani bala'i da masifa. Ya sani cewa ko da yana cikin ƙungiyar NATO, ya san ba zai tsira daga sharrinsu ba. Ƙila ta iya yiwuwa shi yasa shi ma da aka masa tayin wannan military alliance ɗin bai ɓata lokaci ba, ya je shiga cikin wannan military alliance ɗin. Wato jama'a, abubuwa da dama suna faruwa da sai ka ringa ɗan zurfafa bincike kana kallon su da idon basira, za ka rinka gane inda aka dosa. Za ku ga lokacin da aka yi military alliance ɗin nan, Turkey ta ƙara maƙiya a faɗin duniya, musamman irin su ƙasar India. Za ka yi ta mamaki me ya haɗa Turkey da India suka samu matsala. Abin da dai yake faruwar nan, wato kai maƙiyin wane ne, ni maƙiyin wane ne, kai abokin wane ne, ni maƙiyinka ne. In kun lura ai ita India duk duniya ba ta da maƙiya kamar ƙasar Pakistan. To yanzu Turkey da ta je ta ƙulla military alliance da Pakistan da Saudi Arabia, haɗakar Turkey da Saudi Arabia da Pakistan, yanzu shikenan India a duniya maƙiyar ƙasar Turkey ce. Ita kuma India ƙawar Yahudu ce. Wato in kun lura, India ƙasa ce wacce musulunci yake da matsala a cikin ƙasar, musulunci yana shan wahala. Al'ummar musulman ƙasar India ba su da ‘yanci sosai, suna matuƙar shan wahala musamman daga hannun gwamnati. Za ku ga ai a kwanakin baya, ina jin wanda bai manta mai bibiyar labarai wanda suka shafi duniya ya san irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya, a halin da al'ummar musulmi suka tsinci kansu a ciki. Wato za ku ga mafi akasari ƙasar India ta fi karkata gurin ƙasashe waɗanda suke da ɗan takun saƙa tsakaninsu da al'ummar musulmi. To abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, ƙasar Turkey tana da military bases a cikin ƙasar Syria, wanda wai ita kuma ƙasar Turkey, Syria ta fara reinforcing ɗin wannan military bases ɗin, sai ƙasar Yahudu ta ce wai ai yanzu ba za ta yi tolerating ɗin wai ƙasar Turkey ta shiga cikin Syria ta ce za ta kafa ƙarfin ikonta a cikin ƙasar ba. Ta fara da habaice-habaicen bai mata ba, a ƙarshe ta je ta harba makamai a kan sansanin sojin ƙasar Turkey, sai dai babu wani casualties a ce ko an kashe soja ko an yi wani abu mummuna, wanda kun san da irin haka ne da yanzu magana ake ta abubuwa sun escalating. To amma abin da ya faru shine, bayan wannan abin ya faru, na ga ƙasar Turkey da farko kamar ta fara ɗaukan mataki irin wanda ba a fatan musulmi ya kasance mai irin wannan zuciyar, raguwar zuciya, matsiyacin kafiri ya zo nuna maka yatsa ka koma baya, ai in ya samu dama taka ka zai yi. To da sun fara cewa ba za su yarda su faɗa tarkon ƙasar Yahudu ba, za su yi diplomacy, za su yi waye-waye. To amma sai daga baya na ɗan fara ganin wasu labarai da na ji ɗan fara kwantar min da hankali. Da na fusata, ina jin to waɗannan haka suke lalatattu, ɗan iska za su tsokane su faɗa ku koma gefe, ai sun harbo makami ƙasar ku wata rana. Amma tun yanzu idan kuka ɗaga yatsa, kuka saka nuno yatsan kuka karya, kuka nuna a shirye suke ai ƙunar baƙin wake a mutu, to za a fara nemo ta hanya da za a daidaita a tsakiya. Amma mutanen nan da zarar sun latsa ko suka ga yaya ba su da mutunci, sai sun muku rashin mutuncin da ba kwa tsammani. To na ga a ƙasar Turkey har ta fara ɗaukar matakai na cewa fa motsi kaɗan na ƙara yin wani abu da ya shafi taɓa rundunar sojin Turkey a Syria ko na abu makamancin haka, ta saita gurare ƙasa 3 za ta kai farmaki a kan sansanin sojin ƙasar Yahudu. Za ta kai hari a cikin Syrian,
za ta kai hari a inda ta je ta shiga a cikin Lebanon, sannan za ta je ta kai hari a inda ta je ta yi wani munafikin base a ƙasar Iraki. Duka ƙasar Turkey ta yi locating ɗin waɗannan gurare, ta ce yanzu haka they are ready to retaliate. Idan sun shirya a escalating za su mai da martani daidai da su suke. Sannan kada ku manta Turkey fa tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Larabawa da su ne na biyu a ƙarfin soja a wannan yanki bayan ƙasar Egypt. Kuma Turkey tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da manya-manyan makaman yaƙi a faɗin gabas tsakiya. Suna da nau'ikan kai. Ina jin makaman da ƙasar Turkey take da su, ko da wata babbar ƙasa ce a faɗin duniya za ta yi faɗa da ƙasar Turkey sai an tashi. Ba lallai bane kai tsaye a nasara a kanta. Tana da jiragen yaƙi. Ƙasar Turkey ba in dai a fannin kayan yaƙi ne, yaƙin za a yi ban ma ji cewa wai ƙasar Yahudu za ta iya yin wani abu a tsakaninta da Turkey. To wannan shine, na ji daɗin wannan martanin. Da mun ji sun fara wannan maganar za su lallashe su ko wani abu sai mun tsine musu albarka. Saboda ba ma fata musulmi ya kasance mai irin wannan zuciya. Sai kuma shi kanshi wannan yaƙin da shi wannan Firayim Ministan ƙasar Yahudu yake ƙoƙarin taso da shi, wanda mu addu'a muke faru. Saboda muna da hikima da dalilin da ya sa muka ce faru. Kamar yadda suka je suka gayyato Amurka aka shiga musu yaƙi da Iran, to mu ma haka muke so wahala ta musu yawa. Suna faɗa a Lebanon, suna faɗa da Houthis, suna faɗa da Iran, yanzu kuma su zo su ƙara haɗuwa da Turkey su ma su ci ubansu. To abubuwan da sai su ɗan a daidaita a tsakiya. Sai magana ta ƙarshe, yaƙin nan ba lallai bane yiwu, domin tsohon shugaban ƙasar Yahudu ma ya fara tunanin Firayim Ministan nan ya fara sauka daga shoulder, wanda ya gargaɗe shi ya ce masa fa Turkey ba Syria ba ce, Turkey ba Lebanon ba ce. Waɗannan mutanen ka je ka jefa ƙasar Yahudu yaƙi da su, akwai matsala gagaruma a ciki. Saboda haka ya ja kunnensa, ya yi maganganu masu zafi akan yunƙurin tada yaƙi tsakanin ƙasar Turkiyya da ƙasar Yahudu a wannan daidai wannan gaɓar, wanda ya ce wannan ba hanya ba ce mai ɓillewa kuma ba za ta haifar masa da ɗa mai ido ba. Kamar yadda na gaya muku, mu abin da muke addu'a muke fata ya faru kenan. Amma dai na san dama a rarrage fa suke suna hura hanci su ga ko da ƙofa. Kuma ƙasar Amurka ma na ji raɗe-raɗin cewa fa ba za ta goyi bayan ƙasar Yahudu a kan ta yaƙi da ƙasar Turkey ba. Kada ku manta, Turkey fa tana cikin ƙungiyar NATO. Sannan ba zai yiwu ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙin ba kamar yadda ta shiga tsakaninta da Iran. Idan yaƙi ya ɓarke, ina jin ƙasar Yahudu a wannan karan ne duniya za ta gane ƙarfinta, za ta iya ko ba za ta iya ba, ko kuma dama a duniya ba ta da ƙarfi sai waccan wata za shiga masa faɗa shine suke nasara. To jama'a, anan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba da za mu kawo muku da safe domin ci gaba da samun labarin halin da ake ciki tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran. Wannan kuma yaƙi shi ma za mu tsunduma cikin shi, mu ci gaba da jin inda aka nufa da kuma inda aka dosa. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullahi.